Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A darasinmu ne zan nuna mana wani sirri ne yanda za ka sayi data da sauki, ko kuma ce wata hanya wacce za ka ka bi ta domin ganin ka sayi data mai sauki. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, kai kokari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zaran na saki. To yanzu me zamu abu na farko shine sai ka zo nan wajen kan dial na wayarka, inda idan zaka shigar da lambobi, kowa dai ya san kan wajen filin dial gashi nan, sai ka taba. Bayan ka taba kamar haka ya kawo maka wannan zabukan, sai ka dawo da shi wajen keyboard naka, ma'ana haka kenan. Sai ka shigar da wayannan lambobin da zan shigar, star 131 star, sai ka shigar da 100 star 100, sai ka sa hash kamar haka. Bayan ka shigar da waɗannan code ɗin kamar haka, sai ka danna alamar dialing alamar dialing, amma wannan yana yi ne a layi na MTN kawai. Mai amfani da MTN domin abun din offer ne, sai ka shigar da shi. Idan layin MTN naka, sai ka shigar kamar haka, kai dialing nashi. Bayan ka dialing zaka jira kaɗan, zai ɗan yi processing kaɗan kamar haka, zai kawo maka wannan zabukan kamar haka. Gashi nan suka ce za su baka megabyte 1000, ma'ana 1 gig kenan data akan naira 200. Gashi nan suka ce 30 days, amma dai kowa ya riga ya sani 30 days nan kawai suna rubuta ne, ya danganta da yanayin amfanin da kake da shi wannan wayanka kenan da datan ka. Gashi nan sai suka nuna alamar process number 1 nan, sai ka shigar da number 1 kamar haka. Bayan ka shigar, sai ka danna alamar send. Bayan ka shigar kamar haka, to mu yanzu abin da yasa abun din datan din ba za ta siyo ba saboda babu kati a cikin wannan line. Gashi kan suka ce dear customer, you are not eligible for this offer, please dial 121 hash for the special data offer. Ma'ana wannan abun kamar yadda na gaya muku a baya, offer ne, ba kowane layi bane yake amfani da ita wannan offer din. To amma da zarar layin ka yana yi, za su nuna maka alamun ka sayi ita wannan data din wanda za ka yi amfani da ita, kuma sannan wannan data din tana da quality sosai, za ka yi amfani da ita. Wannan shine tsari mai sauki da nace zan nuna mana. Da fatan kun daɗa abin da na koyar da mu. Inda na yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tawa mai albarka, kai kokari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zaran na saki.